Boy official ne. Gwamnatin kasar mu ne muka zabe ki, alhaki na kare rayuwar mu na gare ki. Azabtuwa muke yi tamkar da masu yaki, muna bidar mu dara dan ran mu yayi sanyi. Kun kwace dukiyar mu, kun bata rayuwar mu, albarkatun kasar mu kun bawa makiyan mu. Takura da kunci matsi na rayuwar mu, abinci yayi tsada ina za mu sanya kanmu. Kasar mu ta zamo tamkar inuwa ta giginya, mu ke noma irin mu taimaka wa nahiya. Crude oil mu ne, diamond zinariya, tajirai gare mu masu kudin duniya. Subsidy na fetur shi muka amfana, tallafin karatu a ina batun ya kwana. Kun ce bawo batunsa, albashin ma'aikaci an bashi bai isarsa, da me zai ci da gidansa, lafiya da cima karatun yayansa. Dan talaka kuke yi ya kasa hawa mota, daidai da dan wakada ya rasa harkarsa, balle mai janareto dan babu batun nefa. Lokaci na kamfen talaka ya taimake ku, gwamnatin kasar mu ƙuri'ar mu muka baku. Tausaya ku duba sun zo ku taimake su, rantsuwa ku kai adalcin ku a gare su. Katsinawan duko su za ku je ku duba, an rushe gidajensu suna cikin ukuba. 'Yan zamfaran mu yau ba su shiga jeji, idan kuka yi nisa ku tadda Bello Turji. Barazana a kullum fargaba suke ji, Sokoto ko noma sai wane da wane. Birnin Gwari da Neja mu ba mu gane ba, da ana haka har yau kuma ba a daina ba. An kora mutanen gu wane ne mai ɗiba, muna cikin bala'i muna kiran jafa'i. Najeriya da Niger duka yan uwa guda ne, Najeriya da Niger yankin mu ma guda ne. Al'adun addini yaran mutum na gado, ya ubangiji mun zo gun ka taimake mu. Ba mu kariya kar wani daya addabe mu, ba mu kariya kar wani daya addabe mu. Dan Boy official ne.